Assalamu alaikum yan uwana yan Nijar mazauna Libya, muna gaida kowa da sunan shi, muna maka kowa fata alheri. Yau muna jeudi le 12 juin 2025, ma'ana alhamis 12 ga watan 6 shekara ta 2025. A kwanaki mun hiddo magana ta jirgi na transit. Mun ce ana ba mutane kilo 60 ba biyu, yan kamishin na ɗauka 20 suna ba al'umma masu tafiya. Yan kamishin nan mu ba mu ce wani kowa ne ba, sai mutum biyu sun ka taso suna hangari da dole sai sun kare mutum sama da 100 masu wannan aiki. Mun dai yi maganganu bisa TikTok har ta kai mu wurin shari'a, da mun ka tai sun ka ga hujjojin su ne ga inawa, da mu da su an ka ce mu je sai an kirayo mu. To daga cikin mutum biyu waɗanda sun kai taso suna hangari sun ce su kamfani ne gare su, mu kuma alhali mun san a nan garin ga babu batakaran da adda kamfani. Yawwa akwai dai masu aiki na jirgi wanda mun kai biya ne. To yanzu magana nan da lokacin da ta taso, matasa dukansu kowa ya ba da gudunmawar shi, kuma ya tabbatar da ba magana ce wadda kamar sheri na nima waɗannan al'umma ba, magana ce ta gaskiya. Tunda mu magana da mun kai mun ce a gyara. Yawwa abin da ya shahi jirgi, mota da sarwansu, kamar misali masu harkacin shi da kuma bayan Allah waɗanda da sahi yayi suna yo wanka su lakamo kwastin su ce su ma'aikata ne, duka mun yi kira dai a gyara. To yanzu ban ji haka dan magana sai ta yi shiru, an kace a yi tubali ya je an kunna mishi mukayyaf ya jaye kalaman shi, ko kuwa a'a sun bani tsoro ne na bari, ko kuwa an bani kuɗi ne na yi shiru. Kenan tun farko kamar da alamu na san ban iyawa ne, sai na hito magana. Sarwa kuma sun kace a tubali ya rasa matsayi ne, me yasa dan baya shekaru da shekaru yana waɗannan ayyuka tare da su bai hito ya ce a gyara ba. Masha Allah, waɗannan maganganu suna da muhimmanci sosai. To lokacin da mun kai wannan magana, ina ganin kamar mun yi taro da yan kamisho gaba ɗaya da yan hukun saye. Taron da mun kai an kace ma yan kamisho duka gaba ɗaya awo an tsaida shi na jirgi mai doka daga nan Tripoli direct har Niamey. An kace an tsaida shi sai an ɗauke jirgi 5. Yawwa abinda sa ni tubali ni magana abu ne wanda ni ga waccan shirika mai doka direct daga nan Tripoli Niamey an tsaye da awo, an ce sai an ɗauke kamar misali jirgi na awo 5. Yawwa jirgi na awo 5 da an kace an tsaye da awo duka, sai ni ga yanzu al'ummatin ta komo wajen wanga jirgi wanda ni magana. Shi kan kanshi jirgin duka bai shekara da an ka hiddo shi ba, kama wanda da dai kamar al'umma ke tafiya ta wannan jirgi sosai. Akwai shi tun addau, amma sai masu kamar fasfar ke biyan waɗannan hanyoyi. To amma a hiddo shi transit, mutane suna tahiya duka dai ɗan lokaci kaɗan ne. To sarwa sun ce bisa ban yi magana tun can baya ba, abin da sa ban yi magana lokacin nan duka gunguman barayin duka ba su maido hankalin shi wajen shi ba, shi yasa ban yi magana. To yanzu mu da mun kai magana mun ce a gyara, sarwa sun taso suna haushi kaza ta yi kaza yanyan ya rasa matsayi ne, shi yasa ya taso ya magana. Duka ba nan shi ba matsayi a nan garin ga, duk wanda ya san wagga fuska ya san dai a nan garin ga babu shi ma'aikaci wanda kamar zai ce ya nuna mini matsayi a nan garin ga, wanda daidai gwargwadon hali ni a nan garin ga ba kasan wani nake ba, ina tsaye da kafata. Yawwa kuma daidai gwargwadon hali duk inda ya kamata a ce ɗa namiji wanda uwa ta duka ta aihe shi ta shiga ya tadda gaban shi, ina shiga, kuma sun sani na sani. Kenan a nan wanga wuri match wadda tun farko muke cewa mun ɗauko, to can ma hwari ba mu ɗauko ta ba, yanzu ne za mu ɗauko ta gadan. Menene yanzu ne za mu ɗauko match gadan akan waɗannan bayan Allah masu gasa ma'aya mutane a hannu. Tunda mu can farko mun hito mun yi zance akwai matsaloli a gyara, mun kace da su hannu duka a tema a ce menene mun kai can baya. Mu dai yanzu mun ce a hito a gyara, dan Nijar ko zai ji sauki mazamni Libya, balle mu muna bugu gaba da babban murya
da mun binne wani abu mai wari, duka abubuwan da mun kai da yanzu an hito an fallasa mu. Amma insha Allah da yarda Allah ba abin da za mu gani sai alheri, don saboda mun ga barazana dai kala-kala. To mun san da dai kawai babu mai yi sai Allah. Kawai mutum dan ka gaji da kuwarka sai dai ka bata yawon bakinka. Ka san da dai da ka ganin baka ga alamu wanda zaka ba tsoro ko zaka yi ma turishin musa ba, ya shi tsoro ya bar maganganun da yake yi. Ina magana na ga ya tsawo na kace don gwagwarmaya kamar yadda kun ji mun ce mun fara mazaje na ganin mu tashi mu waɗu ko kuwa a wuta ta tashi ta mutu. To insha Allah in Allah ya yarda ma shi duk abin da ka ce a taho a gyara ga inda matsaloli suke, abu ne wanda ba karami ba, magana ce wadda kuma kowa ya sani ba karama ce ba. mu dai mun ce ana gasa ma dan Nijar aya a hannu a nan Libya, kuma daidai gwargwadon hali muna cikin waɗannan al'umma, sun san mu mun san su, da mu da su mun kace duka a manta da baya, a zo a tausaya ma dan Nijar mazauni Libya ko zai ji sauki a rayuwar shi. Yawwa yanzu maganganu mutane dai kowane na irin nashi, mu mun ce a zo a gyara, sai sarwar bayan Allah waɗanda cikin mutum 100 da wani abu sun kai to suna haushi, suna ganin kamar misali mu muna so mu ci zarafin su ne. Ai su ne sun kaka kansu, saboda mu dai mun yi magana mun ce hannun ne a taho a gyara, sai sun kaka kansu. To kenan dan Nijar duk wani matashi da annan cikin wata ƙasa ya san yankin shi, don saboda a kwanaki kamar yadda mun ka sha alwashi canji sai an yi canji, kuma dole sai an gyara. Su sun kace mu ba mu isa mu kawo canji ba ko mu kawo gyara. Idan mun kai maza mu waɗanda mun ka fiddo maganganun mu je mu hiddo jirgi, ko ko a'a mu ce yan Nijar in za su tafiya su to su bi ta hannun mu. Yauwa duka waɗannan maganganu sun kagare mu, kuma mun ce musu mun shiya. Yanzu a nan babban abu wanda adda muhimmanci, duka wani matashi wanda ya ga bidiyo ya fartajen ta hatta kai kunnan kowa. Yau muna jeudi alhamis le 12 juin 2025, 12 da watan 6 shekara ta 2025 nake wannan bidiyo. Za mu sanarwa zuwa marice in kamar mun yi da tsaye da wurin da za mu taro gobe Allah kai mu rai. In ba mu yi muku sanarwa ba kenan taron babu shi, sai dai wani sati in muna raye. Yauwa duk hanya wadda za mu bi da yarda Allah mukacin shi ne insha Allah za mu bi ta, saboda daga cikin masu haushin sarwa sun baranci da Allah mu ba mu isa mukacin shi ba, saboda kamar misali in mun kai maza mu buɗa ma mutanen nan matasa jirgi, ko kuwa mu ce a yi kaza a zo a bi ta hannun duk ba sai ta kai can ba. Yauwa mu dai yanzu babban abin da abu da mahimmanci kawai duka inda wari shi ke sai mun beto shi, amma betowa ta alheri ba ta ake mutuncin wani ba. Yauwa jirgi mu maza ne, ko mu hiddo ma matasan shi, ko ko a'a mu ce duk wani matashi da ya tashi tafiya ya zo da kanshi, mu za mu kai wa shi inda ake yankan tiken, in take da mu yi hakanan duka za mu yi. Yauwa kenan yanzu matasa kamar yadda mun ka ɗauko wannan magana kwanaki, muna kiran duka wanda ya ga wannan bidiyo ya fartajen ta kai kunnan kowa. Su waɗannan bayan Allah masu so ko da wani lokaci su ga menene sun zo sun babbara kawunan mu da kanmu mun komo muna cin kawunan mu, da mu san abin da muke yi, mu nuna musu tabbat muna iyawa kuma muna da haɗin kai. Yau kenan yanzu idan kuna bukata sarwan bayani, bancin mun yi zama duka za mu gangami duka wani matashi wanda ya shi yana ya bada lokacin shi da ya hito mu yi magana visa bi gaba da gaba, kuma akwai wadda za mu yi a live. Yawwa saboda da kwanaki akwai lokacin da muke kamar yin shiru, ko kuke ganin kamar mun bar zancen ne, ko a'a kamar mun canza da bisa hanyoyin da muke. Abu ne wanda shi ba karami ba,
saboda menene akwai gunguman mayan barayi waɗanda kutattun sai ta yi kusan abin ga sai an yi kusan samun nasara sai su kuma gaba ɗaya su kashe ta dus yauwa to shi rike so ku gani wannan aiki ba na tubali ɗaya ne ba na duka matashi wanda an nan libya idan muna son canjin to dole sai mun tashi mun ba wannan abu mahimmanci kenan ba ni dai za ku bari da shi ba ni dai na san tabbata da yarda Allah ina cikin waɗanda motar jirgi da waɗanda ke zuwa suna laɓewa suna cewa kamar misali su ma'aikata ne ina ɗaya daga cikin wanda daga saman su har ƙasa ba wanda ban sani ba kuma mu gyara muke so a yi ba wai mu tona ba wani asiri ba ko a mu ci zarafin wani duka hanyar da ya kamata a ce mun bi mun fita saboda ina ganin akwai waɗanda adda labari akwai waɗanda ba su labari mun yi ma hakkar yan group duka gaba ɗaya liƙi babu inda ba mu sayo mutane ba na kowace jiha daga agata zoke su saba duka inda dai dan Nijar yake zamne a nan libi babu inda ba mu sayo yan jihohin muna shirye-shirye fiye da ba ku tunani to sai dai zan mutane kuma suna ganin kama mun yi kwana ko kun a'a akwai wani abu da muke nufi mu ba abin da muke nufi sai alheri saboda kamar misali wanga abu wagga match ba karama ce ba na jima ina ce muku muna tumka ne sarwa na warwara sarwa na ganin ina ba inda za mu kai ko ba mu kai labari kuma mu mun sha alwashin da yarda Allah sai mun kai labari da izinin Allah. Assalamu alaikum yan uwa yan Nijar da mazauna Libya muna gaida kowa da sunan shi muna ma duka wani mazaunin Libya fata alheri yau muna jeudi le 12 juin 2025 alhamis 12 da watan 6 nake muku wannan bidiyo muna so duk wani dan Nijar mazaunin Libya idan ya gane ta yi fartajen ta hatta kai kunnan duk wani da an mazauni garin ga yannan muna ba duk wani matashi da a cikin garin ga shawara idan ya gane ta yi fartajen ta hatta kai kunnan kowa yannan kuma muna so match wadda sarwa gingiman barayi na kwanaki waɗanda ba su so kamar mu yi magana ta jirgi muna so duk wani matashi da ya ga wannan bidiyo ya fartajen ta hatta kai kunnan kowa yauwa saboda magana ce wadda mun ka ɗauko ta jirgi da mun ka zancen ana ba ɗan Nijar kilo 60 babu mutane na danne su kuma sun ƙi gayin dalilin su kama muna tumka ne suna zuwa suna warwara su gingima barayin to mu dai mun san daidai gurgurdon hali inda mun ka kai maganan nan mutane ne masu adalci ko in ce mutum ne mai adalci da duk wanda ya san dai garin ga kwamsar wanda a garin mu ya san da daidai gwargwadon hali cikin ayyukan shi akwai adalci to lokacin da mun ka hito magana da farko karar da nisa dai na nuna kamar misali cikin mutum 150 mu dai mun ce akwai matsala amma mutum biyu sun taso suna kaushi ban kiraye sunansu ba ina so in san hujjar da yasa sun ka sayo kansu cikin wannan magana ta sun ka tunkurare ne sai guda ya ce shine a shugaban yan jirgin wanda mun kai magana mun kuma ana mu sani mun san da garin nan babu wata kare wanda adda kamfani to magana dai ta yi gaba ta yi baya ta rasa kai matasa ko da wani lokaci sarwa suna ganin kamar ko an saye mu ko an ba mu tsoro ko mun bar magana ko an yi ƙarshen mu magana ce wadda mu matasa mazauna Libya mu za mu ba ta muhimmanci menene muhimmancinta duka kowane zai nuna abin ya dame shi yawwa saboda in mun ce ko in ce in kun ce ku kyale ni da macin ni dai to za mu jima muna ta mu taimu dawo kenan muna kira da duk wani matashi kawai mun gaya muku akwai banna wajen jirgi da wajen mota da masu karya su ma'aikata ne ku tashi tsaye da kowane ya bidiyo 3 zuwa 2 da a tausaya ma dan Nijar mazauni Libya menene a tausaya ma dan Nijar mazauni Libya cikin bidiyon da nake ba ku shawara ku yi na muna so a tausaya muna mu yan Nijar mazauna Libya ka ku kirayi sunan kowa ka ku baki su kowa kawai mu dai muna so a tausaya muna kawai wannan shawara nake ba ku ta duka wanda ke so a kawo sauki cikin wannan labari
ka ku ɓaci sunan kowa, ka ku kira sunan kowa, in dai kamar ni ne jagoran ku kamar yadda na sha alwashi insha Allah. Kawai mun tabbatar muku da akwai banna duka wurare waɗanda da nake muku kenan. Duka faɗace-faɗacen da muke yi bisa TikTok ba su da muhimmanci ba. Wagga magana da mun ka ɗauko mai yi gaba ta yo baya, ita yanzu ya kamata a ce duk wani matashi ya mai doma gaba yawa. Don da cikin maganganun su gingiman barayin sun yi soka mana maganganu da kwanaki na zancen menene in mun kai maza mu hiddo jirgi ko kuwa mu ce a zunzuwa ta wajen, duka ba ta kai can ba. In ta kai can ko mu hiddo jirgin ko kuwa mu ce don matashin da zai tafiya ya taho mu kai shi inda aka yankan tiken, duka ko menene za mu nuna mun ka sani yawwa insha Allah. Lalle kun ji kiran da nake da ku matasa, duka faɗace-faɗacen da ake yi a TikTok a bar su to Allah. Wagga magana a maida mata muhimmanci da sai mun samu canji insha Allah. Assalamu alaikum mazaje, yan uwa yan Nijar, mazauna Libya, muna gaida kowa da sunan shi, muna yi kowa fata alheri. Waɗannan bidiyo da ni suna da muhimmanci sosai, da kuma muna kira da matasanmu da su yi partajen su har su kai kunnan kowa. Yau muna jeudi le 12 juin 2025, alhamis 12 da watan 6 shekara ta 2025 da yi muku waɗannan bidiyo. Insha Allah muna kira da duk wani matashi da ya yi partajen ta hatta kai kunnan kowa na kan maudu'a ta jirgi da mun ka ɗauko. Tsakanin jirgi da mota mun ce akwai matsaloli, muna so a gyara, a yi ɗan Nijar adalci, ko zai ji jagororinsu tausayi ya shigo zukatansu, haka mun ka gayi tun farko. In ba Libya ba, babu inda kamar misali jirgin nan da mota ba su da fili ɗaya, ba su da fili ɗaya, kowane yana da yukashi yana yanka inda yake so. Waɗannan abubuwa su ne mun kace a bari, a tausaya jirgin da mota duka a ƙayyada. Dama duka menene ƙaryar dai dolar ya hauko, to muna so amma ai abin fili ɗaya da jirgin da mota. In ta hau jirgin ko mota sai su hau dolarin da aka yi ƙarya da ita, in kuma ta sabko jirgin da mota su ma sai su sabko. Amma abu ne bai yi gaba bai yi baya, kuma ba a sanin hawan shi ba a sanin saukar shi. Kaga kenan mu matasa da ba mun tashi tsaye ba, kawai waɗannan abubuwa ba za a bar su ba. To yanzu mun tashi tsaye ne mun ce a gyara, a kama matasan nan sauki, ba wai a mu ci mutuncin waɗansu ba. Dan salwa suna dan sun kumbura, salwa kawai da akwai da yadda za su yi da ni tun lokacin da sun jima da kunduma ne. Amma da yarda Allah da kuma addu'ar ku matasa, ina godiya, ku ci gaba da yi. Ba abin da sun ka isa su yi da ni, ba ka ba tubali tsoro, ba ka tare shi ka ce ka bashi jan hanci. Na uku kuma duk wani gungumi ya san ni na san shi, daɗin wasacce nan. Amma ba ta kai da kiran sunan naki ba, mun jiwa mun kai a gyara, a tausaya ma ɗan Nijar mazauni Libya. Wallahi ba mu da nuhin mace zarafin wani ko mu tuna mana asiri, amma mun ce a gyara. Wagga cuta da ake yi na Libya ta yi yawa, rishin kyautata ma da ake yi na matasa ya yi yawa. Mun ka ce don Allah a tausaya, kannanmu ne, abokanmu ne, akwai yanukanmu. Mun ka ce a tausaya, ai ma al'umman nan adalci. In ma bai samuwa 100% a kwatanta ko da 60 na filmiya. Wanga abu menene na wani tadda fitina ko tadda zamna tsaye na mutane, ko wani shi ta yi shi na waɗansu habaice. Mu cewa mun kai duka maganar da yanzu kuke so ku jiya da mun da ku, a taho a gyara, a tausaya ma al'umma 'yan Nijar mazauna Libya. Bancin kwanaki an ce an samu mu kayyafa, an ba mu hanci, mun bar magana ko ko a'a kamar misali magana ba mu iya kacen shi. Mu mun san tabbata da yarda Allah da kuma addu'ar da kuke yi mini matasa, insha Allah ya Allah ya sai kun ga canji. Sai dai yanzan ƙarin hasken da nake yi muku, insha Allah akwai nasara, amma dole sai mun dage, sai mun tashi tsaye, saboda ita dai barazana wa a bar zancenta muna fuskantar ta, to mun san insha Allah ba za su yi nasara ba. Kenan muna kira gare ku da ku dage da addu'a kamar yadda mun ka saba. Muna nan muna tumka ne, waɗansu kuma mayyan barayi su ma suna warware, amma insha Allah kar muke kallon su. Kenan muna kira da matasa
duka wadace-wadacen da ake yi bisa tiktok don Allah muna ba ku shawarar waɗannan abubuwa mu bar su, mu maido ma waɗanga maganganu namu da sun kai kwana 40 da muhimmanci, maganganu waɗanda ba su yi gaba ba su yi baya, saboda waɗansu narka sun shiga sun gilme gaban mu. Kenan yana ba duk wani matashi shawara duk abin da muke yi yanzu bisa tiktok mai hankuri, mu maido ma waɗannan maganganu gaba har sai mun ci nasara insha Allah, sai kuma mun samu ta yi. Ina muku fata alkhairi insha Allah. Assalamu alaikum mazaje, yan uwa, yan Nijar mazauna Libya. To ita kuwa ga bidiyo ta shahi abin kamar mutane masu ke kama muna so mu yi amfani da matasa mu kai wani mutum wata manufa ta mu, kamar akan hawan ga gyara. Mun gaya muku mu da mun ka shige gaba mun ka ce a zo a gyara su waɗannan gunguman barayi ko masu cutar da akwai abin da mun ka binne kaɗan ko mi kankanta shi da sun shima da hituwa sun ce waɗanda ke a gyaran nan su ma kaza suke. Ina so duk wani matashi da ya ga wannan bidiyo ita ma ya fartajin ta hatta kai kunnan kowa, ba mutum ka zo ka ce to mun zo mun laɓe da matasa kamar misali muna so mu cimma wani guri na mu, ba wannan da muhimmanci. Abin da adda muhimmanci za a dibin mu shekara nawa mun kai cikin tsakanin waɗannan ayyuka, wa mun ka cuta ma. Wannan abu shi ma yana da kyau da duk wani matashi shi ma ya tsaya ya banci ni sosai. Tun lokacin da ni hito magana na ce mu hito mu gyara mu duka kenan, kuma ni ce ni kan kaina idan na yi wani abu a hito a gayyama matasan nan mai ce a gyara nan shi ma ga abubuwan da ya tabgawa na banna. Yawwa ba wai mutum shi amfani da ku shi ce kamar mun rasa wani matsayi ne ko a akwai wani guri namu da muke so mu tuka. Mu daidai gwargwadon hali a nan garin ga kowa ya sani tsaye muke da cinan mu, balle a ce a'a ta kare muna namun ka taho muna son a gyara ko kuma muna so wani abu. Mu dai mun ce ma al'umma akwai banna, mu daga kira mu jagororin al'umma na mu tausaya musu, mu ji tausayin su, ko za su ji jagororin su imani ya shigo zukatansu. Abinda mun ka yaddo magana kenan tun farko, sai magana an kai ta yi mata wata iri. Yawwa kenan yanzu a shawarar da nake ba matasa, duka waɗansu faɗace da ake yi bisa tiktok ba su adda muhimmanci ba, sai illa mu ba wagga maudu'a mu maida mata gaba har menene har a saurare mu. Yawwa saboda ku da kanku sarwa na ganin kamar misali wai ko na bar zancen ne ko kuma menene mini ma ne ka duki bin da ɗarbe da yawa kai kenan. To ni ko ina ganin magana an kai ta wurin shari'a an ce ka sai a nemo ka, ba lokaci duk ya kamata kai to kai magana ba. To su ko matasa da yawa kun ce ba ku san ina hanka kwa. To dai kun dai shi yanzu a shawarar da nake baku, duka wani matashi da ya fito ya yi bidiyo 1 zuwa 3 da munan mazauna Libya muna son gyara, muna so a tausaya muna duka. Kowane ya ga wannan bidiyo ya fartajin ta hatta kai kunnan kowa ina ba shi shawara bidiyo guda kai zuwa 3 kawai, kakka baci kowa, kakka kama sunan kowa, kawai mu nuna muna so gyara a nan Libya bas. Yawwa kwanaki dai cikin maudu'a da mun ka hiddo mazaje sun ce ina ba za mu kai labari ba ko kaza ta yi kaza, sun san da dai ta ko ina dai sun ka shigo mu in dai kamar zancen a zo a ba mu tsoro ne ko a ce a ba mu kuɗi, sun san wannan wuri ba za su nasara ba. Sai sun ka koma suna amfani da muna so mu yi amfani da matasa ne. Kenan matasa kun san abin da kuke yi, da magana ce ne hiddo ta ƙarya da sun shima da ƙaryatar da ni, da ba gaskiya ne da sun shima da ce ƙaryata ne kai. Yannan kuma nima da na tabka banna da sun shima da hitowa sun kace muku wannan mai ce a gyara ga halayen shiga abubuwan da shiga na cutar al'umma. Ai ba shi ne shiga cikin waɗannan maudu'i ba, tun da na sa kaina na ce hanni ina cikin su amma ina so a gyara. Yawwa da mun binne wani abu da sun shima da hiddo shi. Kenan yanzu ina shawartar matasa masu social media duka waɗansu kuwace da muke yi bisa tiktok da mu bar su,
mu maida mu ga magana gaba har sai an saurare mu insha Allah. Har sai an saurare mu, ku ɓaci kowa, ku kirayi sunan kowa. Kuma abin godiya ni da na hiddo magana nan garin ga ba a shi ba kamar wanda zai tare ni ya bani tsoro ko na barazana shi kashe ni ko ya cuta mini ko misali ya bani jan hanki. Alhamdulillah daidai gwargwadon hali ina da rufe asiri. Kenan zarwa aiki ya rage na sarwarku da mukama ka a ɓaci kowa, amma kawai magana na insha Allahu muna so a kawo sauki. Bidiyo 1 zuwa 3 kowane ne ke ba shawarar da mu yi da muna so a kawo gyara insha Allah.